kana ganin abin da muke ciki har yanzu ba a wanke yaro ba fa ruwa yayi gaddama ba duhu ya kawo mana ruwa sarki ba duhu hasken fada ka nutsu na nutsu a biyayya ga ba duhu sarkin fada ba duhu ya taimake ka san abin da zai samu mutane fa idan ba a wanke yaron nan ba kai da kanka ba duhu ya gaya maka gaskiya ka gaya mutane ba duhu gaskiya ne ya ba duhu zai ake ka rike gaskiya ne ba duhu ya taimake ka ya kara maka nisan kwana da soyayya gare shi a jiya cikin tsananin dare mun yi magana tare da badu ya tabbatar mana da magana a kayan abubuwan da zai shafi wannan gari naka akan kuma saboda haka kowa ya taka tsantsan kowa ya nutsu ya san me yake ciki bala'i ba kankani ba gagarumi zai tsullugo wannan gari mutukar ba a samu ruwa na wanke wannan wakilin wannan fada ba saboda haka ya kamata duk wanda yake da wani hanzari da zai yi kan yadda za a yi a samo ruwa a zo a wanke wannan yaro da ba duhu iya da shi to lalle ne ya yi Badu ya tabbatar da cewar cikin maza da mata mutum 40 ne za su kuturci. Ji Badu? Kwarai ku. Kai, fada kuma ba gaskiya bane. Kai, Badu ya ƙarya? Badu ba zai ƙarya ba amma Badu ya faɗa ba daidai ba a ce mutum 40 maza 40 mata za su kuturce ko su makance ba a wannan garin ba. To, kai ya gaya ko ni ya gaya? Ni sarkin fada ya gaya ko kai waziri? Ranka ya daɗe, yarda ji da gani, hange da lura ya ƙari a saman Baduhu, ya tsare mana gaba, ya tsare mana baya. Daɗe da kanka sarki. Waziri, takawarka da izinin Baduhu, yarda ga Baduhu, gani ga Baduhu, ji ga Baduhu. Mun yarda da Baduhu, gaba mun yarda da shi. Baduhu. Sarki ya yi ma afuwa. Waziri. Badu ya taimake ka. Badu ya kara ma nasara. Badu. Gaba ɗaya ranka da duk ƙoramin garin nan duk sun kafi. Mun je mun tarar da ruwa. Na yi haka zan sa gugu. Sai na tarar ruwa ya kafi. Badu. Waziri na ruwa. To Badu shi baka nisan kwana da yawan rai. Wannan yaro da aka haifa magajin wannan gari ne. Kuma tamkar yaro na ne tamkar ɗana ne domin magajin wannan ƙasa ne don haka dole zan gaggauta kawo gudunmawa domin ba zan manta ba ina da shekararren ruwa da na aje a gida ya shekara guda cir don haka zan ba da gudunmawa yadda za a wanke wannan jariri sal. Waziri ran kai dade ba za ka kai kadai ba kai ku bi waziri aje a kawo ruwa daga gidan waziri. In an samu ruwa waziri ka tafo da kafa ka dawo min da su da ruwa. Idan ba a samu ruwa ba waziri zan tura a taho da kai. Kace waziri hasken sarki ne. Hasken kai karka hasken to ranka ina ji Badu ya kara maka yawan numfashi. Kodago ka kyauta mun kodago. Ai na ce ba ku ba samun ruwa. yawa bira yawa sanne yawa yanzu yadda za a yi ɗauko tulun nan ɗan ruwan nan da yake ajiye wanda ya daɗe tudu Allah ɗauko shi sauri ba komai ba shi ɗauko to Allah ɗauko bira miko aikin sarki ne miko isauri da Allah da gaggawa gidan sarki za a amfani da shi sauri da Allah aikin man ya ci sai da wannan to yanzu kin sanya za a yi
shi shekararren ruwa ba a rasa amfani shi. Ɗauko ɗan ƙoƙo a samu a zuba sai a adana shi. To. Ya da amfani. Maza ɗauko duk Allah. Ɗauko bera. Yawwa to da kenan. Yadda za a yi kin ga sabida shi shekararren ruwa. Yawwa to mazarafi. To sai na dawo bera. Bera sai na dawo. Yawwa gidan sarki da ni. Sai na da zan je gurin sarki ne. Sannu bera. Yawwa bera. Yawwa bera. Sabida shi aikin sarki da kake gani ya zama dole mu gaggauta yi wa sarki hidima. Haka yake ranka. Aikin sarki ba a wasa da shi. Ba yadda za a ce ana neman ruwa alhalin kwararo sako tafki gurare magudana ya kafe mu muna da shi ba mu taimaka sarki ba. A yi wankin jariri ya fita kal yawa saboda darajar abin bauta. Shi abin bauta ba duhu abin so ne. Abin bauta ba duhu shi zai cece mu. Abin bauta ba duhu yake ba mu abinci ruwan sha tafki korama. Wannan haka yake ranka dade. Yaya ranka dade ina so a taimaka min da ruwa muku ruwa daya. Tun shekaran jiya ba sha ruwa ba. Ruwa? Muku ruwa daya? Ko muku ruwa daya ne? Ba za ka sha ba. Saboda ba zai yi za a kai wa sarki ruwa ba a baka ruwa. Ranka dade muku ruwa daya. Ƙarya kace ba za a baka ba. Muku ruwa daya. Ko juli ba za a zuba maka ba. A taimaka. Juli ga juli nan ba za a zuba. Da girma abin bauta. A to tunda ka faɗa abin bauta saboda shi abin bauta ba duhu abin so ne. Da girma abin zai cece mu. Ranka dade. Kai rike murfin. Saboda shi abin bauta da kace gani zama jini. Waziri